in Allah ya kuwa da shigowa gari ba wanda na fara ambatu sai kai dan kai ne aboki na kut to ishi wannan lines din ya dade da fara cikin rai to mu je Rolling. shadow din kai na shiga malama Action! warje ne ka san wani abu tun da na duro garin babu wani na fara saboda kai kanka ka sani abokina ne sai dai ka san me matsalai yanda na ji an ce ka canza ne abu bai kamata ba a ce kai yanzu ka yarda kowa a ce yana wai dan Allah su kake zama da ni